sai juya kudin nan kake ka irga su ta can ka juya su ta can kai musu wancan sai ka ce kana irga yashin kogi. Baby idan mun biya ba sussukan nan sai mu haɗa kayan mu bar garin nan. Mu je ina? Lagos mana. Dama ba talauci ne yake zaune da mu a garin nan ba? Karkai ce naki da shi duk abin da ka ɗebo ka bashi mana. Me shaɗa nawa take? Miliyan 12 ne. Jirgin sama ne. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da hawa ai na kika samu kuɗi daga yau na haƙura ke ce mijin ni ne matar. Ko ne miki laifi kake sake da hawa. Yau ka yadda ni ce mijin kai ne matar. Wallahi. Jesu suna kiranta siya baby. Kai dubi ta ba yadda ta killaro. To falmata kenan. A waje ta yi karatu. Doguwa ta yi kama da sunanta. Zainura Siraja kenan. Taska. Junaidiya kenan. Jundiya? Ba Jundiya ba Junaidiya. Junaidiya. Gani na zuwa. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Taska, wayannan hotunan kuma fa da na gani. Taska, sai ka mata bayani. An ce kai mun bayani wayannan hotunan da na gani fa. Hotuna ne aka kawo aka ce a bawa Alhaji ya zaɓi mata aure a ciki. Me?